badawa ni ma ka bani, kullum in za a yi kwatance ni ma a sani, domin watar ni ma a ce na taka tsani, ya zama kullum ni ma a ce na hau kan hanya. Wani gadi ne sana'arsa, wani tukin baro, wani ko kullum sai ya nema zai kai wa gidansa, wani ko ya riga ya tarawa sai dai faɗi ba. Allah sanya mi dacewa mu ma a kira mu, sai na je na nemo suna ni ma an sani, domin wataran ni ma a ce na taka tsani. Hassada san ba ta dorewa malam kai canka, ka sani in ma kayo kullum kai ne hankaka, ɗaukaka in ta zo tilas ni ma ai mun barka, dan haka ni ba na raina mutum malam kai canka. Ɗaukaka ni Allah ya bani, na ga soyayya ga masoya na ta kira na nunan soyayya, dan haka ni komai ban cewa yau na ta gayya, dan masoya mata har da maza kun nunan kauna. Wataran na san komai zai zamto min tarihi, ka sani kafin mu an yi wasu kuma dai sun shuɗe, yau mu ne wanda ake kalla har a yi mana kyauta, yan haka malam kai dagewa wataran labari, sai na je na nemo suna ni ma an sani, domin wataran ni ma a ce na taka tsani, kai miyo haƙuri wataran zai zamto mana alkhairi, domin komai mu sani sai an ce mai jariri, dan haka dukkan mu mawaƙa mi komai fa tsari, kar mu zauna wani ya zo fa cikin mu yayi mana sharri. In ka nema ka samu kar kai kyashi, in kin nema kin samu kar ki kyashi, ni ma nema farke ban yin kyashi, Allah da fa mun nema wataran